Wato na lura dole sai an fara haɗa mutane da Allah da Annabi akan yanda suke ƙona kuɗinsu da hannunsu akan su bari su sa wannan kuɗin ya nemo musu kuɗi su samu kuɗin kashewa extra. Jama'a ya kamata ku san cewa fa forex trading da kuke gani game ɗin investors ne, ma'ana sai kana da kuɗi zaka zo ka zuba kuɗinka, idan ka iya ya tripling ko ya doubling, kuma akwai high probability idan baka iya ba kuma kuɗinka at the same time ya ƙone. So ya kamata ka gane cewa forex trading ba wai na beginners bane irin broke as motherfucker. Idan kana da kuɗi ka je kai forex, idan baka da kuɗi kana son ka samu kuɗi guy, akwai different variety of channels na yanda za a yi ka samu kuɗi a internet. Ba wai hanya ɗaya bace, akwai hanyoyi sun fi dubu sai wacce ka zaba. Yanzu misali bari in baku example din hanya guda ɗaya ta samun kuɗi online. Kowa san yanda yanayin kasuwa yake, zaka je ne kasuwa in kana da kayan siyarwa, misali kana da power bank, zaka je ka kasa shi a hanya, zaka yi targeting din waɗanda suke da waya kuma ka tabbata babu wuta a gari, so su zaka je kai wa tallan wannan power bank din har su zo su siya. As easy as that. Wannan irin kasuwancin tun zamanin kaka da kakanni ake yin sa. So haka zalika zaka iya hawa yanzu internet ka je ka siyo abu product, ka zo kai posting din shi a social media, misali Facebook, sai kai running din Facebook adverts. Maybe zaka iya saka 20,000 kai targeting din mutane 40,000 su shigo pejin ka su ga wannan bidiyon product din nan naka. Kana targeting, kana tunanin a cikin mutum 40,000 ba za a samu wanda za su siya kamar mutum 30 ba. Wannan common sense ne ma. Yanzu in ka tara mutum 40,000 kana musu tallan abu kuma duk ka san suna da interest akan wannan abun, ai ka san mutum akalla mutum 20 za su siya wannan product din. So as easy as that. Facebook din nan kudi kaɗan zaka je kaɗan gutsuro kaɗan bata, su kuma za su yi maka running din advert, za su kaɗo maka jama'a, kai kuma me naka kawai ya rage kai sales ne. Kun gane shi Abu Bashir din nan sai ya zaci kowa ya iya running din Facebook advert kamar yanda ya yi. Well, it's so easy. Steps daya ake bi ko kuma in ce maka biyu. Well, na sha faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, duniya ta tsane mu, ana mana kallon barayi da scammers online, so shi sa abubuwa da dama aka toshe mu. Yanzu wai misali ni yanzu ina Najeriya, in ciro kuɗi na in transfer kuɗi in biya Facebook su mun talla ya gagara. Dole sai ina da wani abu da ake ce mai Facebook ad account. Shi wannan Facebook ad account din yanda yake, akwai wa'anda su professionals ne, hada shi suke, suna taimaka maka ne su linkin din account ɗinka da Facebook, yanda in ka tashi biyan kuɗi wa Facebook kawai automatic za ka yi transfer, kawai ka biya kuɗin advert, shikenan ka fara running advert ba wata matsala. Wannan Facebook ad account ɗin dole sai da shi kafin ka fara running din Facebook advert. So ga wata garabasa da nake da ita, 7,000 ake yin abin nan. Ku je duk ko ina inda ku je ku duba ku gani 7,000 ake yi. Amma akwai wata wacce take team members ina, wacce tana ɗaya daga cikin wadda take rike min wasu abubuwan da ya shafi Facebook adverts ina da sauransu. Akwai link a saman video din nan ko kuma kasan video din nan, zaka ga na saka Facebook ad account. Kawai ka je ka danna kai mata magana, kana mata magana 5,000 kawai zaka bata, ba problem bane, za ta yi maka running din shi. So idan ka tabbata an hada maka wannan Facebook ad account din nan, then the next thing shine kawai ka zuba kuɗi kai running din Facebook advert ɗinka. It's so easy. Zaka iya duba YouTube ka je zaka ga wanda suka bayani akan yanda ake running din Facebook. Idan kuma kana son ni yanzu in zo in koya maka yanda ake running din Facebook advert, akwai link still a saman video din nan. Group ina ne na Telegram, wanda ba ma mu fara launching din shi ba ma mu fara videos ba, sai satin nan za mu fara videos. Nan kawai muna tare jama'a ne saboda akwai exclusive videos wanda they are private and educative, wanda za mu dinga posting day by day a iya group din nan, wanda dole sai kana cikin group nan zaka samu. So idan kana so in yi dogon video akan yanda ake yin Facebook advert, ka faɗa mun a comment section, kuma sannan ka je ka join din wancan group din na mai albarka. Insha Allah ni kuma zan duba comments din, idan naga ana buƙatar in dogon video akan wannan, then definitely zan yi muku video.